إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يومنا قوم شابك قوة شعبان hijirar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana 1443 kamar yadda muka gabatar cewa insha Allah yau za mu yi darasi game da abin da ya shafi tarban watan Ramadan. ‘Yan uwa masu albarka, muna dab da shiga cikin wannan wata mai albarka. Daga nan zuwa waɗansu kwanaki kaɗan, in muna da sauran shan ruwa, za mu wayi gari a cikin watan Ramadana. Allah ya riskar da mu. Abu na farko da nake so na ja hankalinmu zuwa gare shi shine akwai ɗarurrukan bayan Allah waɗanda shekarun da suka gabata da su aka yi Ramadana, wadda yanzu suna kwance a kaburburansu suna jiran ranar hisabi. Akwai ɗaruruwan mutane 'yan uwa waɗanda Ramadan da ya shuɗe da su aka yi tayin Ramadan. Yanzu maganan da muke yin nan suna kwance a cikin kaburburansu suna jiran ranar da za a musu hisabi. Idan Allah ya ja kwanakinmu zuwa wannan Ramadana, to kuma akwai waɗansu ɗaruruwan da su ma wani Ramadanan ba da su da ba. Baka sani ba, watakila ko wannan Ramadan ɗin shine Ramadanan ka na ƙarshe. Baka sani ba. Yadda bara aka yi da waɗansu a daidai cikin waɗannan kwanaki, limaminmu na S19 Alhaji Ahmad da shi muka zauna aka yi ta maganan yadda za a yi tarawihi, shi ya ja tarawihin, yanzu yana kwanci a kabarinsa. Allah ya sa hutu yake, Allah ya gafarta da shi. Baɗi ko da kai da a yi ko ba da kai da a yi. Abinda nake jan hankali na da ku zuwa gare shi shine mu yi amfani da wannan dama da Allah ya ba.
mu yi amfani da wannan dama da yake gaba gare mu idan Allah ya riskar da mu wannan wata mai albarka. Mu yi amfani da dama, mu yi amfani da dama. Da yawa duk wadda ka ji yana kuka a filin alkiyama, da yawan waɗanda suke kuka suke nadama a filin alkiyama, dama suka samu suka yi watsi da damar ta zo ta wuce. Galibi nadamar lahira wasa da dama mutum ke yi, sai kuma ya zo ya nemi damar a lokacin da ba za a bashi. Mun yi bayani game da imani, akwai waɗanda an kiraye su zuwa ga imani ba su yi imani ba. walau tara idh wuqifu ala an-nari faqalu ya laitana nuraddu wa la nukadhiba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Allah ya ce da za ka ga lokacin da aka tsaye da kafirai akan wuta, ga wuta a gaba gare su, faƙalu ya laitana, za su ce ya nadamar mu, ya hasarar mu, nuraddu, Allah ina dama ka mai da mu duniya, ka sake ba mu dama, wala nukadhiba bi ayati rabbina, ba za mu ƙaryata ayoyin ubangijinmu ba. Kaga wannan jumla ta nuna a duniya an gaya musu ayoyin sun ƙaryata, domin yanzu suna cewa wala nukadhiba bi ayati rabbina, ba za mu ƙaryata ba. Kaga sun ƙaryata ne, sai suka ce wa nakuna minal mu'minin, sai mu zam daga cikin mu'mine. Allah ka ba mu wannan damar. To sun tabbatar ma kansu cewa an kiraye su, an ba su dama, ba su yi amfani da damar ba. Yau gashi suna roƙon a sake ba su dama a inda ba da a ba su damar ba. A suratu Ghafir Allah ya ce, innal ladina kafaru yunadawna lamaqatullahi akbaru min maqatikum anfusakum idh tud'auna ila al-imani fatakfurun. Allah ya ce kafirai za a kiraye su a ranar alkiyama, a tara su, sai a ce musu lamaqatullahi akbaru min maqatikum anfusikum. Tsanar da Allah ya muku a yau ya ɗara tsanar da kuka yi wa kanku, domin duk wanda ya tashi a filin alkiyama ɗan wuta, wanda ya tashi mummunan tashi, to yakan tsani kansa irin tsanan da tun da yake a duniya ba wanda ya taba tsanansa. Idan ya tuna ya taba caca, rigimar da ta tashi mishi a filin alkiyama akwai caca, zai tsani kansa, zai wushi kansa. In ya tuna ya yi zina, in ya tuna ya yi shirka da Allah, in ya tuna ya yi bidi'a, in ya tuna ya sha giya, yakan ji haushin kansa, ya tsani kansa iyakar tsana. To a daidai lokacin sai a ce musu lamaqatullahi akbaru min maqtikum anfusikum. Sanar ku da Allah ya yi, kin ku da Allah ya yi, ya fi yadda kuke kin kanku. If tud'auna ila al-iman, yayin da ake kiran ku zuwa ga imani, fatakfurun, kuka kafirci. Qalu rabbana, da su ce ya ubangiji, amattana thnataini wa ahyaytana thnataini. Allah saboda ƙwarewarka da iyawarka, Allah saboda buwayarka, Allah kai ne fa ka kashe mu kisa biyu, ka rayas da mu rayaswa biyu. Da ba mu nan ka samar da mu, bayan ka samar da mu kuma ka sake ɗaukar rayukanmu, kuma Allah gashi yau ka tasar da mu. Shine ma'anan kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum. To da su yi jinjina ma Allah da haka. Amma tanatnataini wa ahyaytanatnataini, Allah saboda buwaya irin taka, Allah kai ka mana kisa biyu, Allah kai ka mana rayuwa biyu, Allah gashi ka tayar da mu. Fa'tarafna bi dhunubina, Allah mun yi itirafi da laifuffukan mu, abinda duk aka kama mu da shi a yau, Allah mun yi, amma Allah kai hakuri. Fahal ila kurujin min sabil, Allah ba a sake ba mu dama wata hanya da za mu fita
mu je mu gyara ba, ai kun ji da furucinsu an ba su dama a duniya suka kafirci. Allah sai ce zalikum bi annahu idza du'iya Allah wahdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'min. Yana daga cikin mafi munin abinda bawa zai yi wa kansa shine ya samu dama ya zubar da damar. Mun karanta ko wannan infaki, ciyarwa da taimakawa, Allah ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum, ku yi ta ciyarwa, ku yi ta sadaka, ku yi ta taimakawa, ku yi ta ba da agaji min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Allah ce kafin mutuwa ta zo ma ɗayanku. Allah ce ku cire dukiyarku ku taimaka, ku cire dukiyarku ku yi aikin alkhairi, ku cire dukiyarku ku yi gudumawa min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Allah ce kafin mutuwa ta zo ma ɗayanku fa yaqula rabbi, zai dinga cewa ya Allah laula akhartani ila ajalin qarib, Allah da kaɗan jinkirta mini a ƙara mun ko da awa 3 ko da awa 1. in an ƙara maka me za ka yi fa a saddaka, ya ce ina so in yi sadaka ne mai yawa wa akun mina salihin, don na zama daga cikin sare. Allah sai ce walan yu akira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah zai ce babu jinkirta mara in ajali ya zo, mun baka dama, mun baka dama. A suratul fajr gashi nan wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffan wa ji'a yawma idin bi jahannama, har fa sai hisabi ya kankama, za a tsaida mutane a fara hisabi. Allah ce yawma idin ya tazakkaru al-insan, sai kaga dan adam yayi shiru, yana nazari, yana lissafi. Allah ya ce wa anna lahu dhikra, wannan tunanin wani amfani zai mishi? Ya kulu yana cewa ya laitani, ya kaito na nadamata, qaddamtu li hayati, ina ma da ayyukan alkhairi na yi ta gabatarwa makaina domin lahira na. Kun ga duka ne an samu da. Idan ka ji mutum na wayo a ranar alkiyama, galibi da ka samu damarsa ce ya yi wasa da ita. Mu yi ƙoƙari mu shirya wa Ramadan, mu samar da tsari ma Ramadan, mu nemi taimakon Allah akan ibadodinmu a Ramadan, mu nemi taimakon Allah akan ibadodinmu wajen Ramadan, mu kuma roƙi Allah ya karɓa mana abubuwan da za mu yi. Watan Ramadan wata ne na musamman. Duk yadda mai fassara zai so ya maka bayanin abinda watan Ramadana ke ɗauke da shi na alkhairi, sai dai kawai ya faɗi iya inda ya riska, sai dai ya faɗi iya inda ya riska. Allah ya kira ta watan alƙur'ani, shahru ramadan alladhi unzila fihi alqur'an. Allah ya ce kun ga watan Ramadan shine watan da aka saukar da alƙur'ani a cikinsa. Wannan babbar magana ce, cewa a watan Ramadan aka saukar da alkur'ani. Karatun da ke cikin wannan maganar ba karamin karatu ba ne, ba karamar rahama ba ce. Shi alkur'ani maganar Allah ne. Duk abin da Allah ya saukar na littafi wa manzanninsa, alkur'ani shi ke gaba da kowane littafi a wajen Allah. Allah sai ya zaɓi watan Ramadan a daren lailatul qadari, Allah ya saukar da alkur'ani. Wadda ya zo da alkur'ani ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine mala'ika Jibril. Wadda aka kawo ma alkur'ani shine khairu khalqillahi sallallahu alaihi wa sallam, sai aka zo da shi a watan Ramadan. Idan aka ce watan Ramadan ya kama, watan Ramadan ya kama, muna zaune, Allah ya sa muna da rabo, sai ka ji an ce an ga wata, an ga wata, an ga wata. In har aka ga watan Ramadan kana raye, kana musulmi mai imani, ka kasa kayanka, ka sayar kuma ka ci riba. Albarkan kawai an shiga Ramadana da kai.
program da Allah ya shirya ma waɗanda zai mu'amalance su a cikin bayi na watan Ramadan yana farawa ne daga lokacin da aka ga watan tun kan ku fara ɗaukar azumi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa idan kana awwalu lailatin min Ramadan, annabi ya ce idan daren farko ya shigo na watan Ramadan kuna zaune sai aka sanar aka ce an ga watan. idan kana awwalu lailatin min shahri Ramadan, annabi ya ce idan daren farko na watan Ramadan ya kasance, ma'ana ya tabbata, sufidati shayatinu wa maradatul jinni, akan ɗaure shedanu da kangararrun aljanu waɗanda suke da ruwa da tsaki wajen batar da bayin Allah. Jama'a mun fahimta? Shine watan da Allah da kansa kan ba da tallafi akan a dakile sabon Allah. Ko kana so ka yi sabon Allah, an naɗe sabon Allah. Shi yasa duk wanda ka gan shi fandararre ne a Ramadana, to shi ma shi ɗan ne mai cin gashin kansa. Jama'a mun fahimta? Kamar gari ne gashi nan, akwai clubs, akwai gidajen sai da wiwi, akwai kaza, duka gwamnati sai ta sa ta rufe. Ba yadda za a yi ka samu wiwin da za ka sha. To yanzu kaga inda za ka sha dai kai ta bin yan wiwi gida-gida, ko akwai wadda yake da ajiya kafin ka sha. Jama'a mun fahimta? To kaga wadda kuma bayan an rufe ya dinga bi lungu-lungu, sako-sako don ya sha, to ai shi ya kai matuka cikin shedanci a harkar wani. Wa gullikat abwabun nar falam yuftah minha babun, za a rufe kofofin wuta gaba daya, ba za a bude kofan wuta ba sai Ramadan ya fita. Wuta jahannama duk kofofinta Allah zai ce a kama a kule daga inda wutar Ramadan ya kama. Ai ka fahimci abin da ake nufi. A Ramadan babu harkar wuta, harka ce ta rahama. Kamar ka je gidan mai ne za ka sha mai sai ka samu an kule, ina ko akwai mai a gidan man an gaya ma dai ba za a sayar ba ne. To haka wuta take a Ramadan. Yanzu akwai wadda ba zai roƙi Allah ya kai shi Ramadana ba. To yadda muke maganar nan, wani saboda azumin da zai yi gabansa har faduwa yake wayar Ramadana. Wani adame yake. Inda mutane sun san abin da ke cikin Ramadan, magabata suka ce da su roƙi Allah duk shekara ma a yi ta Ramadan. Gullikat abwabun nar, za a kama ƙofofin wuta duka a kule. Falam yuftah minha babun, ba za a buɗe wata ƙofa daga cikin ƙofofin wuta ba sai kuma inda aka ce watan Shawwal ya ka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yace Allah wadaran wadda Ramadan ya shigo har Ramadan ya fita, ba a yafe shi ba, ba a gafarta mishi ba, bai samu rahama ba. Annabi ya ce to dama wannan marar rabo. Wa futihat abwabul janna, daga ran da daren Ramadana ya kama, kaga duk lissafin da muke yin nan kwata-kwata ma ba a je asuba din ba, balle ba a dauki azumi. To amma abubuwa sun kan kama saboda watan ya shigo. Wa futihat abwabul janna, annabi yace za a bude kofofin aljanna. Falam yuglaq minha babun, ba za a rufe ko kofa ɗaya daga cikin kofofin aljanna ba har sai kuma watan Ramadan ya fita. Wa yunadi munadi, annabi ya ce Allah zai sa wani mala'ika ya yi shela ya sanar. Wa yunadi munadin, wani mai kira zai yi kira a yi shela wa bayin Allah. Wannan shelar ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu ita.
ya bagi alkhairi aqbil, ya wadda yake fafutukan alkhairi, yake neman alkhairi, ya sa hannu anan wajen aikin alkhairi, can ma ya tsaya ya yi aikin alkhairi, ya yi wannan ibadan, ya yi wannan ibadan. Damuwansa ya tattala ayyukansa na alkhairi. A daren ramadana na farko za a sa mai kira ya yi kira, a ce mishi aqbil, fiskanto. Yanzu ba sai ka yi wani kaje can ba, ga lokacin alkhairi ya iso. Wa ya bagiya sharri, za a ce ya kai kuma mai neman sharri, ka bulla can ka aikata sharri, ka bulla can ka aikata sharri, ka je can ka aikata sharri. Aksir, za a ce ka takaita, ka taka bakanka binki. Domin in kai wasa a ramadana baka dace ba, to baka da rabo. Walillahi utaqa'u minan nari, Allah yana da waɗanda yake yanta su daga wuta. Wa zalika fi kulli laila, a duk daren ramadana har ramadan ya fita. Daga ran da aka ce an ga wata ramadan ya kama, a daren Allah kaɗai ya san iya dubban mutanen da Allah zai ce a yanta su daga wuta. Su ba wuta, ba su ba wuta. Wani dalili yasa suka samu wannan alkhairi? Alfarmar ramadana ya shigo ya same su. Amin. Walillahi utaqa'u minan nar, Allah yana da yantattu daga wuta. Daga fa inda sunan mutum ya shiga cikin wa'annan da za a yanta, to shi ya tsallake. Allah ba zai tsallakar da shi gobe ko jibi kuma ya ce na fasa. Wa zalika fi kulli laila, annabi ya ce wannan yantawa da za a yi ta yi a kowane dare ne. Allah kaɗai ya san daren farko dubbai nawa za a yanta daga wuta, dare na biyu dubbai nawa za a yanta daga wuta, dare na uku, har kuma daren ƙarshe da Ramadan ya fita. Yanzu zuwan Ramadana akwai wata barazana ta tashin hankali? Babu. Sahabban annabi alaihi salatu wassalam wallahi wata 6 suke suna roƙon Allah ya kai su Ramadan. Watanni suke ɗiba suna roƙon Allah ya riskar da rayuwarsu a watan Ramadan. Allah ya farlanta ma wannan al'umma azumin watan Ramadan yadda ya farlanta shi ma al'ummomin da suka shi. Kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladina min qablikum, sai ce la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda suka yi imani, an farlantar da azumin Ramadana a kanku yadda aka farlantar da shi ma al'ummomin da suka zo kafin ku. Allah ya ce don ku zama masu takawa da tsoron. Ɗaya daga cikin sabis da azumi ke ma bawa shine me da shine tsoron Allah. In dai an kiyaye ƙa'idodi da shari'a ta shimfiɗa game da azumi, to mai azumi ɗaya daga cikin abin da yake ribata a sanadiyar azumi shine yakan zama mai tsoron Allah. Wannan alkur'ani ne na santa. Shi azumi ba azumin farilla ba ma, azumin nafila. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man sama yawman fi sabilillah, man sama yawman fi sabilillah ba'ada Allahu wajhahu anin nari 70 kharifan, wa fi riwaya ba'adahu Allahu anin nari 70 kharifan. Duk wanda ya sabi azumi na ini guda fi sabilillahi, waɗansu malamai suka ce fi sabilillahi nan a halin yaƙi don daga kalmar Allah. Waɗansu malamai suka ce fi sabilillahi nan kawai ya ɗauki azumin ne na wuni guda don neman kusanci a wajen Allah. Ya yi shi ne a matsayin nafila, ya yi ne don ya samu lada abun Allah. Annabi ya ce man sama yawman fi sabilillah, duk wanda ya yi azumi guda na wuni guda don neman kusanci a gun Allah, ya samu lada a gun Allah, ba'adallahu wajhahu anin nari,
Allah zai nisanta shi daga wuta 70 karifan na tsawon shekara 70. Yadda lissafin yake, inda a ce Allah ya sauwaƙe, inda a ce wani ɗan wuta ne zai shiga wuta, to gobe sai ya tashi da azumin nafila, sai ya kai azuminsa lafiya. Wannan azumi guda ɗaya da ya ɗauka, annabi ya ce zai ƙara gab tsakaninsa da wuta na tsawon shekara 70. Zai ƙara nisanta shi. Inda zai yi litinin ya yi alhamis, to ya ƙara makansa, ko da Allah bai fasa sa shi a wuta ba, to amma yanzu zai samu gab tsakaninsa da shiga wutan na tsawon shekara 140. Jama'an umayyaka, wannan azumin nafila ne. Mutum ya yi azumin sai ya nesanta shi daga wuta, daga azabar Allah ratan shekara 70. To ina kuma in Ramadana ne? Wannan ba azumin dole ba ne. Kasan duk abin da za ka nemi yardan Allah da shi, duk abin da za ka nemi kusanci abun Allah da shi, in dai bin Allah ne, to abin a bayan farillan da Allah ya farlanta maka yake. Duk abin da za ka nemi yardan Allah da shi, duk abin da za ka nemi kusanci a wajen Allah da shi, ba abin da zai sa yanzu ka samu kusanci ko yardan Allah kamar ka yi abin da farilla ne, wajibi ne a kanka. A cikin hadisul kudusi Allah yake cewa, wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawana baya kusanta na da wani abu wanda yafi soyuwa gare ni kamar abinda na farlanta mishi. To shi Ramadan Allah ya farlanta shi ne a kanka. Akwai abinda zaka nemi kusanci a wajen Allah da shi sama da azumin Ramadan? Abu Umama al-Bahili ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, dullani bi amalin yudkhilni aljanna, wa fi riwaya murni bi amalin. Yace ya manzon Allah, ka umurcin da wani aiki, nuna mun wani aiki da in na rike zan shiga aljanna kai tsaye. Annabi ya ce alaika bisawm fa innahu la mithla la. Annabi ya ce ka rike azumi don bayi da sa'a. Wani abu a ce wai haka suke da azumi, annabi ya ce la mithla la, wa fi riwaya la idla la, bayi da tsara. Wannan shi ne azumi. Babban abin da ake bukata ga bayi shi ne yin azumi gurgudun yadda shari'a ta tsara, yadda shari'a ta shari'anta. Karka yi azumi da ka, ba kame baki daga cin abinci, kame baki daga shan wani abin sha, kusantan iyali shine kadai azumi ba. Azumi yana da dokoki da Allah subhanahu wa ta'ala ya shimfiɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi bayanin su. Ana bukata kowa ya kiyaye ka'idodin azumi don azumin su ya samu karbuwa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ya zam ya ribaci watan Ramadan. Daga cikin abinda yake dole ka sa ma kanka kiyayewa, dole ka sa ma kanka kiyayewa, kar ka yadda ka shiga Ramadan kuna gaba da wani. Musulman da suka yi sabani suna gaba ko suna ba sa magana, kiyayya a tsakaninsu yana da mugun haɗari akan azumin musulmi. Ya tabbata a cikin hadisi
annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa tu'radul a'malu ala Allah yawmal ithnain wal khamis, ana bijirar da aikin bayi a gaba ga Allah duk ranar litinin da ranar alhamis. Fa uhibbu an yu'rada amali wa ana sa'im, annabi yace to ina so duk lokacin da za a tafi da aiki na a sati wajen ubangiji to a tafi da azumi a cikin ayyuka. Jama'a kun fahimta? Duk sati ana ɗaukan ayyukan da muka yi a haura da su, a bijirar da su, a nuna su ga ubangijinmu ga abin da wani yi a wannan sati. Ranar alhamis za a sake haurawa da su. Annabi ya ce to fa uhibbu an yu'rada amali wa ana sa'im, to ina so in da a haura da ayyuka na wajen Allah, a haura da ayyukan ina azumi domin na samu wani abu mai nauyi a cikin ayyukan da za a haura da shi. Jama'a kuna fahimta? Sai annabi ya sake cewa tuftahu abwabul jannati yawmal ithnain wa yawmal khamis, ana buɗe ƙofofin aljanna duk ranar litinin da ranar alhamis. Ba ranar ne ake haurawa da ayyukan bayi na sati-sati ba, to duk ranar litinin da ranar alhamis akan buɗe ƙofofin aljanna fa yukfar likulli abdin la yushriku billahi shay'a. In an haura da ayyukan, duk bawan da ba shirka da Allah yake ba, Allah zai gafarta mishi laifuffukansa, ya ce kyawawan ayyukan a wuce da su. Duk sati ran litinin in aka haura, bawan baya shirka da Allah. Ran alhamis in aka haura, laifuffukan da suke cikin ayyukansa Allah zai ce ya yafe mishi a haura da ayyukan. Annabi ya ce illa rajulan kanat bainahu wa baina akihi shahana, sai dai mutumin da tsakaninsa da ɗan uwansa akwai rikici, ba sa magana.